Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jami sun da ku da kuma da wasu da sai da ka fara. Kuci mu ma zai usiya ba kura ji kuma ban yi da kike. Ban yi da kike.
suna enjoy video ajira ta kudancin ranar da jami su sai tushe an da ne subscribe ko ta cidiya video ajira ne ala isidi club na da video ne kan dibin.